ga sirri na saukar da arziki amma daga taskar Allah, mujarrabi da izinin Allah wanda in dai kai to za ka yi kuɗi. Wannan gagara ne wannan aikin da ismul azam a cikin shi, kuma wallahi aikin bai da wahala, sai dai a cire bakin ciki ne a faɗa, shine nan aikin yake. So zan faɗa ma kowa dan ya karu, ka je kai ma kanka, kai ma diyanka, kai ma matan, kai ma babanka. Wannan aikin aiki ne wanda yake ba a taɓa buga shi ba a yi nasara ba. Aiki ne na saukar da arziki, na samun dukiya. In kai wannan aikin wani zai ce tsafi kake, wani kuma zai ce mai ta ka ɗauko. Wannan mujarraban ne fa, ba wasa a ciki. Ana rubuta inna allaha ma asabiri kafa 32 a jikin allo. Kowane lokaci zaka iya yi a wanke ruwa. Wannan mimun din da ke cikin inna allaha ma asabiri, inna allaha ma, to wannan mimun din duka za a bubbude shi, ka sa sunanka a ciki. In ɗanka za ka yi ma sunayen shi za ka sa a ciki, a wanke ruwan rubutun. In an wanke sai a nemo ludayin dima wanda ba a fafe ba. Idan baka san ludayin dima ba ka zo kana mun tambaye abinda fulani suke dama fura da shi na iccen nan, amma dan karamin wanda ba a fafe ba shi ake nemo sai a sa a cikin rubutun ya kallon sama. Idan ya samu kawai minti 30 wannan rubutun da wannan ludayin dimar da ka sa ciki, ka cire ludayin dimar ka aje gefe, ka shanya ruwan rubutu. Ludayin dimar ka yadda ko duk abin da zaka yi da shi kai ya gama aiki. In Allah ya yarda na baka kwana 3, tun daga nan zaka fara ganin al'amarin ka. Kuɗi dai kan alfarman annabi sai dai ka ba wani, amma Allah zai masu tirar da babu tsiya a cikin ta ko talauci ko wulakanta. Allah zai rufa ma asiri fi duniya wal akhirah. Wannan sirrin yana bada kuɗi sosai, kuma ba a kuɗin a wulakanta. Gaskiya suna taruwa, kuma sannan Allah ya yarda zaka samu karbuwa a zuciyoyin halitta. Ina ma kowa fatan alkhairi. Sunana Halifan Fada Jibiya ta jihar Katsina nake zaune. Ina ma kowa fatan alkhairi. Wannan mujarraban ne, dan haka ai kokari a sharing dan yan uwa su karu, a gudu tare a tsira tare. Ni ma wasu mutane suna kira sa ban sirrin da dole in bada wani, saboda